Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ƴan uwana musulmai gabaki ɗaya, ina maka da kowa fatan alkhairi, barkamu da wannan rana ta Juma'a. Muna son mu sanar da al'umma cewa waɗannan kamfanoni waɗanda sun kasance a cikin ƙasar mu na Airtel, Move, Orange, gamu da Telecom wanda ya kasance namu na cikin gida, ya kamata mu yi kiranya zuwa gare shi. Mu yi kiranya saboda shugabanninmu masu albarka, kamar yadda muka ga suna ƙoƙarin suna amso kamfanuka da hannayen waɗanda ya kasance ba na 'yan ƙasa ba, su maido su da hannayen 'yan ƙasa. To haka zalika ya kamata shugabanninmu masu albarka su yi ƙoƙarin wannan kamfani namu na gida Telecom su yaɗa shi ya zamanto shi ne wanda yake da mahimmanci cikin wannan tahiya ta ƙasarmu, kamar yadda muke ganin ƙasashen waje suna yi. Kenan kiran da ya kamata mu riƙa yi kenan, a gyara muna namu na cikin gida, mu samu riba cikin gida, ya kasance kowa ya samu amfani da shi. Ba waɗanda ya kasance ana kira su rage ba sun kasa ragewa saboda ba su tausayin waɗannan 'yan ƙasa, saboda ba 'yan ƙasar su bane. Duk da kasancewar Niger Telecom kamfani ne na ƙasa, yana fuskantar ƙalubale wajen gasa da kamfanoni masu zaman kansu. A ƙarshen wata na biyu na shekarar 2023, Niger Telecom na da kimanin masu amfani da sabis ɗin mutum 350 zuwa 500, yayin da Airtel ke da sama da miliyan 700,200. Zamani Telecom na da miliyan 5,500, kuma Move Africa na da miliyan 3. Kasancewar mu 'yan ƙasa ba mu ba wannan kamfani namu na cikin gida himma ba, shi ya kasance waɗannan kamfanoni suka yi shi daraja. Idan mu sani cewa fa al'umma, dole ne abin da ya kasance naka na cikin gida dole sai ka gyara shi, kuma ka ba shi muhimmanci, sannan za ka jin daɗin shi kuma zai bunƙasa cikin ƙasa. Sai ya kasance mu da ya kasance 'yan ƙasa ba mu ba shi muhimmanci ba, sai ya koma baya. Waɗancan kamfanoni baƙi waɗanda ya kasance na baƙin haure waɗanda suka shigo cikin gida, ya kasance muna buƙatar su yi muna rangwame, sai abin ya kasa yiwuwa. Mutane da dama sun ɗauki lokaci da dama suna kira gare su su rage ma mutane ko su sauƙaƙa ma al'umma, sai ya kasance abin ya gagara. To shi ne yasa muka ga ya dace da mu kirayi al'umma gabaki ɗaya, saboda 'yan ƙasa 'yan Nijar da shugabanninmu su kasance su watsa wannan kamfani cikin ƙauyuka, yadda al'umma za su samun damar sayan wannan sim na Telecom wanda ya kasance namu ne na gida. Mu diba mu gani ɗan uwana 'yan ƙasa ta 'yan Nijar, kamfanoni waɗanda ya kasance ba namu ba sun ka shigo cikin ƙasar mu, suka mamaye, suka zamanto kamar su ne ma 'yan gidan. Kamfanoni ne waɗanda in ka diba ka gani, Niger Telecom cikin 100 kashi 5 ne gare ta, Airtel Niger 45, Move Africa Niger tana da kaso 50 cikin 100. To menene yasa, ko menene ya hana wannan layi namu na ƙasa Niger Telecom ya koma baya? To gaddamu ne 'yan Niger, saboda naka ya kamata ya samu wuri, ya samu wadata, ya samu karbuwa fiye da na wani. Amma sai ya kasance mu 'yan Niger ba za mu